Ka ji kiɗan siyasa marki sun kasar. Salo, mu ne nan yan kidnapping mun kama yaron ka sai ka ba mu miliyan 2 sa'an nan za mu sake shi. Kidnapping kuma ina ne ina miliyan 2 ina zan samu miliyan 2 in dai ba gona gado zan sayar ba dan Allah dan annabi ku ta ma ku sake ba ko ba ta abu ne. Wannan kuma kai da mare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bari mu gaza ya gida yaro na je na karɓo ka na ba da kuɗi har mana miliyan 2 haka na sai da gonakin gado na karɓo ka to wai dai asiri ma su kai mun na gaban taɓa aiwa mai aka yi ne je na ba su kuɗin na haka ne kai ba zai yiwu ba dai ni na jin ma asiri suka min ni da ban taɓa ma aihuwa hello ni ne nan wannan fa ni fa na tuna ma ba ma fa nawa bane fa wannan fa kai ya aka ku da mun kaga yan iska inna lillahi kuɗi na kada